Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da ƙara kasancewa a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Aminci Twitch TV. Ku kasance da Aminci Twitch TV zamu dinga amfanar da ku da abubuwan amfani da dama. A yau, dan Allah ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, wato ƙasan wannan bidiyon ne da kana kallon shi a YouTube. Da inda aka rubuta subscribe, ka danna min subscribe, ka danna min shi a all. Wanda da an ɗora sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Kana idan wannan bidiyon nan namu ya burge ka, sai ka danna mana alamar like, ka danna mana sharing da abin yan uwa da abokan arziki kowa su samu. Sai babban shirin da muka kawo mana shi ne yadda za ka rage ma wayanka shan data ta ko'ina, abin da ya shafi YouTube, Play Store, TikTok. Za mu nuna muku yanzu babban wanda za ka yi, amma don Allah ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, ku biyo mu a cikin wannan shirin. Yanzu abin da za mu yi na farko, za ka fara zuwa ka je ka shiga cikin setting ɗinka. Kowa zai setting, mun shiga cikin setting. In bayan setting ɗin ya wani sai mu shiga wurin mai alamar network, mun shiga ma'ana ɓangaren data muke nan. Sai mu je kun ga nan gurin mobile data ko settings, sai mu shiga, sai mu tura sama da application ɗin da muka ɗauko, muka ɗora shi, muka je muka dangwala shi. Yanzu ka ɗauko application ƙwasin daɗe, za ka samu background data, za ka same shi a kunne ne da kuma ya kashe. Wannan zai taimaka don rage wa wayanka shan data. A wani biyu kuma bara mu je mu shiga cikin TikTok ɗin nan, sai mu nuna muku shi. Za ka rage ma TikTok shan data, cash. TikTok ɗin na manta na goge shi, amma kai sai ka je ka shiga cikin Play Store, da za ka rage ma Play Store shan data. Sannan gurin in ka zo ka dangwala cikin gurin ɗan mutum-mutumin nan naka, ɗan mutum-mutumi, ma'ana wurin logon da ka sa a saman Gmail ɗinka kenan, sai ka tura sama. Sai ka yana setting, sai ka je ka shiga cikin setting na Play Store ɗinka kenan. Sai kun gani komai da komai, sai ka zo ka danna nan saman nan, ka dangwala shi, ka ga app da wani ne shi na kuma update. Nan sama babu ruwan ƙarshe, na ƙasa nan ne za ka danna. Sai kake in ka sa data idan jama'a amfani data wurin yi ma updating na abubuwa ko baka so ba, kuma dai da wifi zai dinga ma. In ka so kuma kai updating da kuɗinka, ka je ka dangwala shi updating, ba wai dinga ma updating da kashe ba tare da kana so ba. Kawai daga ka sa data abu ya zo ya kame ma updating, datar ka ta ƙare. Amma in ka bar shi in ka sa shi a saman nan zai dinga ma. Amma haka wannan wifi online ka bar shi a yanzu kuma wifi online zai taɓa ma updating, amma ba wannan zai taimaka don rage maka shan data. Sai ka je ka danna nan, sai koma baya. Ina zamu ga TikTok ɗin da abun da ya fi nishaɗantarwa. Kai hanya TikTok ɗin nan ban san inda na ɓoye shi ba, bari in duba shi da kyau ko zan gan shi. Daga TikTok ɗin mu dama a shi a nan cikin freezer, mun ɓoye shi cikin freezer saboda freezer ma tana taimakawa gurin rage mura shan batir. Bara mu shiga nan, mun shiga TikTok ɗin mu. Yanzu za mu nuna muku inda za ka samu TikTok ɗinka sai ba sai ka zo nan da aka rubuta me ɗin nan, ka dangwala inda aka rubuta me. Bara mu jira danna me ya buɗe mana, sai mu hau aiki nan. Yawwa gashi nan ya buɗe mana, ya buɗe mana. In ka lura da nan ga ɗigo guda uku, in za ka zo ka danna ɗigo guda uku da suke wurin, in dangwala ɗigo, yawwa dangwala ɗigo guda uku da suke wurin. Kun ga pagin da ya kawo mu nan, bara mu jira pagin nan zan searching ya buɗe mana. Ko da yake bara mu koma baya, koma dai ba nan muka shiga ba. Bara mu goge mu ƙara shiga, sannan kamar an samu kuskure a shigan da muka yi yanzu. Koma baya, bara mu goge komai. Sai mu koma cikin TikTok ɗin mu. Yawwa sai mu zo mu danna me ɗin nan,
ma'ana ni kenan. Bayan ka danna nan kenan sai ka tsira wannan abun sai ka shafi ka gane mana sacin shaɗannin sai mu fara nuna muku abin kai tsaye. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama sai mu zo nan mu danna gurin ɗigo-ɗigo guda uku, kun ga mun danna ɗigo-ɗigo guda uku, da ka danna ɗigo-ɗigo guda uku zai nuno ma abubuwan nan. Ka ga nan data save sai ka zo ka sa shi a save data save. Don Allah da TikTok ɗinka za ka daɗe kana amfani da shi ba tare da ya sauke ma data da yawa ba. In Allah ya yarda duka-duka an kawo ƙarshen shirin na channel ɗin nan mai albarka mai suna Aminci Tech TV. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yace za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode ku kasance da bidiyon mu, za mu dinga nishaɗantar da ku da shirye-shirye masu inganci. Sai anjima Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba. Allah ya kai mu gobe idan mai duka ya kawo mu, za mu kawo muku wani bidiyo ƙayatacce wanda shi ma zai burge ku. Mun gode da wannan lokacin.